cewa Nasarawa babu batun asara an yi nasarar samun Honorable Aminu Faruk BBD a matsayin dan takarar majalisar ja a jam'iyyar APC mai alamar tsuntsiya. Mutane 250 lakadan ba ajalan ba mata zalla aka zabo inda dan takarar majalisar ja na karamar hukumar Nasarawa. Wanda ake sa ran zai nasara a bar wasu da asara ta nasara, wato Honorable Aminu Umar Faruk BBD. Za ku ji yadda matan ke murna bisa wannan tsarin tsame su daga matsalar rayuwa, wanda nan gaba kaɗan ado da kwalliya na zama yakutan sarauna ya kyawu sai dai abu matan karamar hukumar Nasarawa a baya. Duka dai sanadin BBD dan Allah sai a dakace mu. Oh, Nasarawa zabin mu, wa kuke so? BBD. Sunana Na'ima Musa, na zo daga matsabar Kaura Goje. Gaskiya alhamdulillah ina farin ciki sosai, farin ciki maran misaltuwa, domin kuwa mun dade bamu ga dan takarar da baya cikin siyasa ba ya shiga ne, ya fitar daga aljihun sa makudai, yake koyawa mata sana'o'i kala-kala domin su dogara da kansu da buri, domin kuwa a yanzu haka a cikin wannan yan kwanakin da aka koya mana, na koya kuma na iya sosai insha Allah, ina da buri kuma ina da fata na bude shago na wani kaina domin na mai da shi sana'a. A to gaskiya ina gode wa Aminu Umar Faruk BBD sosai, Allah Ubangiji ya bashi, Allah Ubangiji ya yi da nufi, domin yana da aƙidu masu kyau, nagartattu mutum ne na gari, dan takara na garin, na alfahari da shi sosai a karamar hukumar Nasarawa. Sunana Nafisa Jibrin, ina godiya da wannan abu da Aminu Umar Faruk BBD ya koya mana. Duk wani dan siyasa a mazaban Nasara bai taba mana irin abin da BBD ya mana ba, kuma muna godiya, Allah ya bashi. Ina da burin in na bude man sa BBD kilamadon. Godiya da wannan abu da Aminu Umar Faruk BBD ya mana. Allah ya kara wa Hajiya lafiya, Allah ya bashi abin da yake nema, fijaya Annabi Limamin Mala'iku. Alaikum, sunana Sadiya M Muhammad. Wallahi na yi farin ciki sosai, mun gode Allah ya kara arziki, Allah ya kara daukaka, Allah ya biya bukatu na alkhairi, Allah ya raba ka da duniya lafiya. Mun yi farin ciki insha Allah, mun ma za mu yi alfahari da wannan abin, har mu sa wasu a cikin mu ma. Sai gobe ka zo ka ga makeup din da za mu yi, mu sa kaya mai kyau. Yau ai ka ga iya Aisha do aka ce ni. Jibi insha Allah kai, za mu yi makeup mai kyau. Mi dauri duk abin da aka koya mana, a san cewa eh mun iya. Suna Arka ya Sa'idu Umar, daga mazabar Jigini. Tunda nake ina harkar siyasa ban taba ganin dan majalisar da ba mulki a hannunsa ya kawo ci gaba a makarabar hukumar Nasarawa, ya koya mata 270 kwalliya a mazabar Jigini. Nasara local gama, mune mai godiya Allah saka da alheri. Kuma mata 'yan uwana na jihar Kano gaba ɗaya, ba iya ma Nasarawa ba, akwai gwamnan Kano Dr. Nasiru Gawuna, akwai dan majalisar tarayya Nasiru Alhamad, akwai dan majalisar jaha wani Honorable Aminu Umar Faruku BBD, ya kawo mana ci gaba a karamar hukumar Nasarawa. Mata, kar ku manta a jihar Kano da wannan bawan Allah, kuma wannan abu da ya nuna mana ba mu kadai ba, har 'ya'yan mu hajjikokin mu, ya fada ki 20,000 ko 10,000 a baka. Wannan kwalliya da ka koya ya fada ki kudi a baka. Ba abin da za mu ce mata, mun gode Allah saka da alheri, kuma Allah ya baki abin da yake nema a karamar hukumar Nasarawa. To ya kamata dai al'ummar karamar hukumar Nasarawa sai a tsaya tsayin daka tseko tsabba tsana ba tsangwama ranar zabe, zaben sa shine zazzaben zaben da babu zazzabi ko zafi cikinsa, domin ya shirya kullum ina yaje ina za shi, inda yaje da inda yazo ba shi da wani tunani face tsayar da kansa kura, domin ganin ya kare muradan al'umma da za su zabe shi.